Occasion of the groundbreaking for the construction of the asphalt road from Durum to Kuruntuma here in Makarfi local government. My presence here today underscores our administration's unwavering commitment to ensuring even and balanced development across the state. Makarfi is among the 12 local government areas in Kaduna State that have not benefited from 1 kilometer completed road in the last 12 years. Today we are changing that narrative in Makarfi, just as we have done in other local governments across Kaduna State. This ceremony is not just about breaking ground, it is about breaking barriers. It is about opening up opportunities for the hardworking people of Makarfi local government. This road from Durum to Kuruntumawa is more than an asphalt. It is a promise fulfilled, a lifeline for farmers, traders, students, and families. When I was sworn in as governor on May 29, 2023, I made a solemn pledge to the good people of Kaduna State to spread development to every part of our state through a comprehensive renewal and a generation of infrastructure. Central to that promise is road construction. Well-built roads are the backbone of economic activity. They connect people to markets, children to schools, parents to health centers, and farmers to prosperity. Since taking office, this administration has prioritized infrastructure across rural and urban areas. Our goal is straightforward: to create an enabling environment that enhances livelihoods, boosts productivity, and reduce poverty. Wannan wuri angwarimi kuma aikin nan tun daga Kunkuyi Junction za a je har zuwa Basawa da zai haɗa ƙaramin hukumar Kudan da kuma Sabon Gari. Kamar yadda kuka sani wannan titi kilomita 6 ne za a yi. Kuma irin wannan titi da kuke ganin za a yi za a fara titi ne wanda kuke ganin shi don ku zo GRA na Kaduna. Na san kun da na zuwa GRA ko? To youth leader, irin wannan titi da za a muku a wannan ƙauye naku, titin da kuke ganin shi a GRA ne, wanda kuke gani a TV in kun bude TV shi ne za ku gani a yau da yardar Allah. Mun muku alƙawarin cewa da kuka zaɓe mu da yardar Allah ba za mu nuna muku bambanci ba. Yau abin takaici da muka zo akwai ƙananan hukumomi guda 12 da a shekara 12 ba a musu titi ko kilomita 1 ba. Kuma cikin ƙananan hukumomin nan abin da kai ci har da ƙaramar hukumar Kudan. Saboda haka duk wani ɗan siyasa da ke Kudan ya kamata ya ji kunya. Siyasa ba abin surutu ba ne. Siyasa a kawo ci gaba ga al'umma ba banga ba ne siyasa. Ba yawan ifice-ifice ba ne siyasa. Mun muku alƙawari yau gashi Allah ya dawo mu, haka ne ko ba haka ba? Idan kuma ne ya ce an yi kilomita ko da guda ɗaya a shekara 10 ya zo nuna mun abuta. Akwai ta. To Allah ya sauke. Allah ya sauke. Abin da zan ga muku anan shine mu da muka zo mun ga mu al'ummar jihar Kaduna za mu yi aiki a birni da karkara. Domin kudin da ke zuwa jihar Kaduna ba kudin yan birni ba ne kadai. Yan birni ne suke da kudin. Har da yan ƙauye ko? Har da yan karkara ko? To kudin nan naku da kuma. Shi yasa za mu ɗauko irin titin nan mai muku a wannan wuri. Kuma kamar da Lina ya faɗi, in Allah ya yarda, da yardan Allah, nan da sati biyu za ku zo mu fara gina muku asibiti a wurin da ke siyasa. Wannan sun ce a zo a ga ake da suka yi ko ba ka bane, amma an muku aiki a wurin nan. In kun ga mutane suna magana a TV sun ce mun yi aiki, ku kun
ku ji ana kira ta samu biliyan 100 kaza ko an ci ba su suka ko bashin da aka ci ba naku bane naku ne ko ba naku bane an ka muku aiki a nan kun gani kuma na ga mata karsanan da dama sun fito ina so in tabbatar muku cewa mata kuna nan a nan ko akwai matan a nan to in Allah ya da ina sha mai yake a shi can akwai tallafi na musamman da za a koma mata na da sati guda in Allah ya mu da muke zama a jari'a mu da muke zama a jari'a mu muke gani ana kuma haka bane kuma ku gani amma tun da alaban mulkin nan mu ma sai mun tabbatar muku cewa gwamnatin nan gwamnati bane da dan Allah kuma ina son tabbatar muku cewa halin da kuka nuna na zaman lafiya muna nan mutanen ku suka tashi suka je Plateau State suka aka rasa rayuka kuma yau na ga muku da na alƙawarin cewa zan ba da gidaje na ba ko ban bayar ba na bayar ko ban ba da gidaje ba an bayar ko ba bayar ba amma duk da haka na ga ma gwamnatin jihar Plateau cewa ina nan ban haƙura